sai an yo budiri. Na roki ta'ala jalla sarki ya kore duk hadari, ya tsare ganga ta jiki aiki na kwakwalwa ne nazari. A sauna masoya na kini ne farko na yi fada, ki fada mini dukkan abin da kike so ni ma za na bida. To albishirin ki gora ke makin sanya fi gyada, ma haɗe kayan mu fage na so kunya ma ba marada. Gaskiya da amana ke sakawa kauna ta sharafi, zan rike ki amana za mu zauna babu batun kazafi. Kyautata wa masoyi inda dama kai mai hasafi, na saka ki a raina ni da ke ba zancen cin zarafi. Ki wanda yake kaunar ki na yi faɗi komai yanayi, ni a kai na gina dage a so ba na canjin ra'ayi. Kyautata wa masoyi na karai karkayo shayi, ka damke masoyin ka zuciyar ka na ta tayo kwaɗayi. In ranka yana a jikin ka to wata ranka iske rabo, hali na mutum jari shi ke jawowa kan sayabo. Tun da har na same ki cikin raina to ba gyambo, sai mu gode Allah mu ba a goge zanen zabo. Buna ke ce ta daya bayan kewa ce zane ba, duk mai ladabi sosai to za ya bi umarnin na gaba. Kyautata wa masoyinka hawaye karka bari ya zuba, ko me kika nema a gare ni ba za na ki miki ba. Dangi da abokai sun fada sun ce mun yo dace, tun da kin zama totawa a sowa ne zai mun kwace. Domin na yo nazari hali na kise da na tantance, surar ki da kyawu ko ciki na gawaye kin yi fice. Daɗi na zaman duniya da ce da masoyi ai haka ne, ke mai tarbiyya ce dukan jama'a ma shaida ne. Domin hali na mutum duk inda yake zai mai zane, ki saka ni cikin ranki ki bani masauki na zaune. Mu damke amana kar ya zama muna yin kokawa, gaskiya da amana ba su sanya mutum mai rudewa. Kyautata wa masoyi kar gare shi ka zamme cuta.